Your Excellency, ka ba da sanarwar kasafin kuɗi na bana, kuma wannan kasafin kuɗi wato ya fi kowanne da Najeriya ta taɓa yi, ya kuma zo ne a daidai lokacin da farashin mai ya faɗi sosai a kasuwannin duniya. Ta yaya, wace hanya za ka bi ka samar da kuɗaɗen da za a aiwatar da wannan kasafin kuɗi? To ai mun nuna tafiyar da gwamnati, dama can akwai bashin da aka yi gado shi ma na fiye da tiriliyan 1.5, da na waje da na ciki ya kama wajen tiriliyan 2.2. to kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce, muna da arziki, muna kuma da mutane, amma shugabanci ne bai ɗauki muhimmancin kamanta gaskiya ba a tafiyar da gwamnati, wato hana ɓanna. kun ga bashin da mun a cikin wannan mun faɗi bashin da ake bin mu da na waje da na ciki, saboda haka mun faɗi kuma canji da muka yi, kamar a kastam, kuɗin da ake samu na kastam da kuɗin da ake samu daga Ministry of Petroleum wato NNPC, da kuɗin da ake samu daga port wato wurin shigawar jiragen ruwa. Akwai ɓana a nan da yawa a da, to idan aka hana wannan ɓana, duk da kuɗin mai sun faɗi, za mu samu kuɗi da dama na shigowa waɗanda za a iya tafiyar da ƙasa. Kuna da yaƙinin cewar wannan ɓannar da ake a da za a kawo ta, domin idan aka duba wuraren za a ga cewar kawai shugabannin wuraren ne kawai aka canza, amma duk waɗanda suke aiki a gurin suka san kuma irin hanyar da ake yin wannan ɓanna suna nan. Shin me zai canza wanda za a tabbatar da cewar ba za su yi wannan ɓannar ba, kuma za a samu waɗannan kuɗaɗe? So ai dama akwai abin da al'umma suka yi da shi, cewa lalacewa kifi daga ina take. Idan kai ya ruɓe daga gangan jiki ya tafi. To an yi ƙoƙari an cire diyawancin waɗanda suke shugabancin wurare, su kuma waɗanda suka rage ɗin wanda suke ƙasa na aikin an cancanza su da yawa. Wato ana yin abubuwa da yawa a wannan gwamnatin wajen mutane ba su fahimta ba. An canza manya-manyan sakatori na ministoci da 42 ne, to yanzu dole muka tsaya a 36, waɗanda shine kundin mulkin Najeriya ce dole ya zamana ko daga kowane jiha akwai minista a majalisar ministoci. Yauki to an sa su, akwai manya akwai ƙanana. Sannan ministocin da 42 ne, wato ministries 42 ne, mun maida su 24. Wannan shi ya kawo da cewar a wannan kasafin kuɗin da kai shi ma a karo na farko ka ware kashi 30 akan manya-manyan ayyuka. Shin wani irin tunani ne ya sa wato gwamnatin ka ta bullo da wannan abu a cikin wannan kasafin kuɗi? To ai dole ce, ku tuna fatan lokacin yakin neman zaɓe ana cewa Najeriya ta fuskanci abubuwa guda 3, kuma ba wanda ya ce waɗannan abubuwan ba gaskiya ba ne ba. Na farko sha'anin tsaro, ga can ana ta faɗa a arewa maso gabas, nan kuma 'yan ta'adda suna sace man suna fasa bututun, suna yin wasu abubuwa daban. Na biyu rashin aikin yi. Yawan mutanen Najeriya fiye da 62% matasa ne, wato daga 35 abin da ya ƙasa. Yawancinsu kuma 60% nasu ko sun yi makaranta ko ba su yi ba, babu aiki. Wannan babban tashin hankali. Saboda haka dole a sami, na farko a kawo zama lafiya, da in ba zama lafiya abin ba zai yiwu ba. Na biyu a samu aikin yi, shine muka koma ga noma da kuma tonon ma'adinai tunda muna da su. Na uku cin hanci da rashawa sun ma Najeriya tarnaƙi da dabaibayi. Idan ba an kashe cin hanci da rashawa ba, ƙasar nan za ta zube, warwas za ta zube ƙasa. To shi yasa waɗanda aka samu sun ɗauki kuɗi daga gwamnati, ko su je su so makamai ko su so albarushi,
sun raba kudin sun sa a jihunsu, shine yanzu ake kama su a nuna masu takardu a ce su maido kudin kafin a fara magana. Idan ba su yi ba za a kai su bakin shari'a, a yi amfani da takardun da suka fidda kudin, a nemi kayayyakin da suke da su a anshe kuma a ɗaure su. Akwai tsari da ka fito da shi inda za a baiwa 'yan Najeriya wato wani tallafi na kamar naira 5,000. Shin ta wace hanya za a bi a tabbatar da cewa an yi adalci a wajen bayar da waɗannan kuɗaɗe? Shin za a ba waɗansu ne a hana waɗansu? To ba za ta yi ba a ba kowa, amma kuma ai an ce gwamnatin tarayya ta ce za ta yi aiki da gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi. To kaga sha'anin ƙananan hukumomi kowa kusan ya san kowa, an san waɗanda za a iya ba masu yin sana'a su yi sana'a kuma a san yadda za a anshi kuɗin. Kamar shigen adashe misali, kamar adashe ne wanda in ka ce adashe hausawa sun sani, duk arewa an san yadda ake yin adashe. Sannan kuma su jihohi in aka ba su kamar a manyan garuruwansu za su san manyan ma'aikata waɗanda za a ƙara ba su kuɗi su ƙarfafa sana'arsu, su ƙara ba wasu aiki su taimaka. To waɗannan hanyoyin akwai yadda za a yi a bi su, mutanenmu sun sani, saboda haka dole abu waɗannan hanyoyin a sama mutane aikin yi. Ka yi maganar tsaro, shin a farkon lokacin da kawo kan karagar mulki ka ba da wa'adi wato zuwa ƙarshen wannan watan Disamba domin a kawo ƙarshen yakin Boko Haram? Gashi ƙarshen wata ya zo har yanzu ana wannan yaƙi. Shin ka kasa kenan ko kuma kai da sojojinka kun kasa kenan? To ina so a lura da abin da muka yi. Da na zo na ga halin da ƙasar nan ke ciki, a duka shugabannin sojojin a cire su aka yi, aka sa waɗansu, aka yi waɗansu ritaya. Yanzu cikin binciken da muke yi ba an kama ba, ita waccan gwamnatin ta ba da kuɗi a so makamai da motoci masu silke, mutane sun raba kuɗin sun sa a jihunsu, sun tura yaran gaba su je su yaƙi babu makamai babu albarushi. Ba shi yasa ba suka yi tawaye har aka kama waɗansu aka ɗaɗɗaure. To mun ba da kuɗin da za mu iya samu, mun ba waɗansu su je su yaƙin nan, ana yaƙin nan. Amma in ka je ka tambayi mutanen Borno da mutanen Yobe da mutanen Adamawa, da ƙananan hukumomin su nawa suke hannun 'yan tawaye, yanzu nawa suke hannun 'yan tawaye. Shin yaƙin yadda muke fata saura kwana nawa yau, wataƙila ba zai yiwu ba, amma sun koma ga suna amfani da bam-bam su ɗauko yara yawanci 'yan mata 'yan shekara 15 da abin da ya ƙasa su ɗaura musu bam, su sa su fasa bam ɗina a kasuwa da masallatai da caci-caci. To za a rage su ga wannan, amma su yi tsari, su zo su ɗauki gari guda ko su ɗauki local government, su kansu su san ba za su iya yin wannan ba yanzu. Saboda haka idan mutane za su yi mana adalci su duba su gani cewa wa'adin da muka bada sojojin Najeriya sun ci nasara. Tun da yanzu local government nawa Boko Haram suke da ita a hannunsu, da cikin 16 cikin 16 ko 14 nawa suke da ita yanzu. Babu ko ɗaya a Adamawa, babu ko ɗaya a Yobe, wataƙila guda 2 ko 3 a Borno suka rage wanda suke zagaye da laifin Chadi. Ni bi shi ne za su suna da shi, sauran ba abin da za su iya. Saboda haka an ci nasara.